wassalatu wassalamu ala mursalin wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah madaukakin sarki mai komai muna masa godiya da ya nuna mana wannan lokaci. To da farko dai ina mika godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ga mai martaba sarki da hakimi da mai martaba sarkin Gulu da dagatan hakiman da muke tare da su, da masu unguwanni, da limamin unguwa, da kuma mutane waɗanda suke taimakawa dangane da ci gaban wannan yanki namu. A takaice ni ne Sale Musa Gulu, an haife ni a shekara ta 1958 a cikin garin Gulu babban ƙauyen Kano a ƙofar Arewa. Alhamdulillahi, na yi makaranta, na yi firamare a Gulu, daga nan na soma, sa'annan na wuce Kaduna makarantar Sultan Bello. A nan ne na gama firamare. Daga nan kuma na ɗauki jarabawa wadda yake ta kai ni ga tafiya babban makarantar nan da ake kiranta King's College da take Lagos. Na yi karatu takaitacce, na je kwasa-kwasai a cikin ƙasa da waje. Alhamdulillahi, na yi karatu a jihar Kano, na je Kaduna Polytechnic, na yi karatu a Kano Polytechnic, na je Ascon a Lagos. Na tafi wannan aikin ya je kai na har zuwa ƙasar Philippines, can ƙasashen yammacin Turai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, bisa taimakonsa a lokacin nan ana tare da Nigerian Airways. An samu na ɗaya daga cikin mutanen da Nigerian Airways ta tura ƙasar Philippines, muka kai ziyara Ingila, daga nan aka wuce da mu har zuwa Philippines. Alhamdulillah, duk a cikin harkoki na rayuwa. To a takaice ni ɗa ne ga Musa ɗan Mal Alhaji Abubakar, wanda yake a nan Gulu a Ɗorawa. Saboda haka a halin yanzu na yi aiki na matsayin darakta a jihar Kano na kuɗi. Na samu shekara 35 na yi, na kuma gama lafiya. A halin yanzu ina ci gaba da ayyuka ne na consultancy na waɗanda suke buƙatar taimako na dangane da wuraren da suke da 'yan matsaloli na harkokin kuɗi, ba ma ainihin a nan Kano ba ne, a'a har zuwa makota ana zuwa a kira ni, ana ɗaukata na wucin gadi. Allah subhanahu wa ta'ala muna masa godiya da wannan dama da ya riga ya bamu. Don wannan shi ne a takaice, ba zan ja ba saboda lokaci da ake da shi, zan ci gaba da abin da ya kawo mu. Takaitaccen tarihin Gulu, babban ƙauyen Kano, an kafa ta ne a hijira ta 1244, wajen shekara sama da 777. A zamanin sarkin Kano na shida, mai suna Naguji ɗan Ginsau, wanda ya yi tsawon shekara 50 a lokacin nan, 53 yana mulki, daga hijira ta 1194 zuwa hijira 1247. A wannan lokaci shine sarkin Kano na hudu wanda ya fi kowanne daɗewa a wannan lokaci a kan karaga. A kuma shekara ta 1846, kimanin sama da wajen shekara 200 da wani abu yanzu, zuwa
wannan lokaci zamanin sarkin Kano Ibrahim Dabo, wanda ya yi mulkinsa a hijira ta 1819 zuwa hijira ta 1846, tsawon kimanin shekara 27. Gulu mayaƙi ne dai, matafiyi ne, duk garin da ya je sai ya kafa gulu. A halin yanzu gulun da muke da ita a duniya muna da gulu guda 19. Ta 20 ɗin ce ita ce take ƙasar Drum Tower a ƙasar China, wadda yake kwanakin baya can annoba ta riga ta mamaye su, Allah kiyaye. A halin yanzu gulu ta jihar Kano an ta samu ne tun lokacin da mai girma mai martaba sarki ya samu wata baƙuwar matafiya da ta taho daga ƙasar Nijar, da ta zo a lokacin nan a zamanin a Shahuci ta fara zama da dabbobinta da bayi ta taho da su. Tana zuwa sai ta ce a je a yi mata iso. Aka je wajen mai martaba sarki, aka ce ga wata bakuwa ta zo tare da bayinta da masu mata hidima. Ya ce a gaya mata ta je, ya ce ita ba za ta je ba. To wannan wace irin bakuwa ce? Aka ce ai ita ta ce ba za ta zo ba, yalla bai sai a san a matakin da za a yi. Mai martaba sarki ya je da kansa a wannan lokaci, ya je ganta, a ce ita ma ainihin 'yar sarauta ce. Saboda haka da ta zo ta ce tana da buƙatar a bata ma yanki inda za ta samu ta shayar da dabbobinta. Sai ta ce aka nuna mata yamma, to shine ta ce ita ta ga wuri nan inda gulu take, domin kuwa ta yi iyaka da rimin gado, karofin yashi kenan. Ta yi iyaka da kudu, ita ce za ta tafi daga Gora har zuwa Madobi. Ta ce ita alhamdulillah, nan kuma daga gabas ta iyaka da Watari. Ta ce saboda haka duk dabbobin da take da su nan wurin ta samu abin wajen kiwo. Allah maɗaukakin sarki ya ajiye mana wannan baiwa Allah, ta samu shekaru a ciki, ta yi bakin gwargwado, ta kafa tarihi wanda yake har yanzu muna alfahari tare da su. To kamar yadda na ce a takaice, gulu da muke da ta gulun Kano ta haifi gulaye gulu ɗaiɗaiɗai har guda 19. Gulun Kano ita ce wadda take ta farko da aka samu. Ta biyunsu kuma ita ce ta Neja, wadda take tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lafai. A halin yanzu duk wanda ya kai ziyara wannan guri za shi ya je ya tarar da ainihin inda sarkin Kano Dabo ya riga ya kafa harsashin wannan masallaci kusa da gidan mai girma General Idris Garba mai ritaya. Ga gidan sa ga masallacin. Hakika akwai zamantakewa tsakaninmu da su, akwai kuma kyakkyawar alaƙa, domin bisa tarihi sai da aka yi ƙoƙari da mai martaba sarki, muka je sarkin Gulu da makarrabansa, aka tafi muka je muka kai ziyara wannan guri, inda har ya nuna mana muka je muka samu kwana 5 aka yi hawa ta musamman, hawar ma da aka riga aka yi wanda yake ba a taɓa yin ta ba. Gayyata ce da ake sa ran mu nan mun tafi ma da niyyar cewa za mu yi kwana 2 ne, amma da tafiya ta yi tafiya, saboda ganin karamcin da aka yi na mai martaba sarkin Gulu da Allah ya riga ya bamu, Alhaji Yahaya Ahmed Rufai Gulu, ya yi ƙoƙari, suka ji jawabinsa sai suka riƙe mu da muka tafi da niyyar kwana 1 sai da aka muka kai kwana 5.
a kwana 5 ɗin ma suka ce mu ƙara wata 5 ɗin so 5 muka ce to ai kuma fada ba za ta bari sai a biyo sahu suka ce ai gulun duk guda ɗaya ce idan gulun Kano ta taso ta tafi gulun Neja menene abin gudu ai an je gida ga baki da a haka dai mai martaba sarki ya ba da haƙuri ya ce a yi haƙuri in Allah ya soya da wani lokaci za a samu damar da za a zo a kai ziyara ko kuma su kawo mana ziyara to kuma kamar yadda a takaice aka sani mai martaba sarkin gulu muna da shiri cewa akwai shirye-shirye da za a yi na tafiye-tafiye da za mu ta kai ziyara Kenya da kuma Drum Tower waɗannan abubuwa ne wanda yake sun riga sun ɗauki za su ɗauki kuɗaɗe masu ɗimbin yawa amma duk da haka saboda yanayi na tsaro yanzu da ake tare da shi na ƙasa mun ɗan jinkirta tukunna sai abubuwa sun riga sun kankama abubuwa sun riga sun yi sauƙi sa'annan kuma in Allah ya ba da iko za mu samu mu kai ziyara kamar yadda muka kai wannan ziyara wannan gulu ta Niger mai martaba sarkin gulu ya yi ma bayani a takaice alhamdulillahi ana tare da murabba'in tun a wannan lokacin sanso na farko da aka fara gulu tana da murabba'in bayi mutane Allah bayin Allah a cikinta sama da 8,500 sanso na farko da aka fara yi zamanin turawa da suka fara shigowa to a yanzu ko dan a wannan lokaci a nan tsakanin babu yankin ma da ya riga ya kai gulu yawa saboda haka gulu ta cike ikirarin da cewa gulu babban ƙauyen Kano saboda haka muna alfahari da wannan lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu da cikin wannan mulki da Allah ya sa babu wata fitina da take wanzuwa a cikin yankin gulu dangane da ainihin abin da mai martaba sarkin gulu da shi da masu unguwanninsa da yayye da kannansa da yayye ma waɗanda suke an taso tare da iyaye da kakanni da shawarwarin da yake ɗauka a tattare da su har kawo yanzu babu wani abu da ya taɓa faruwa wanda za a zo a ce na asha cikin garin Kulu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu kuma kowane lokaci ko da hawa aka tashi na shekara to Gulu ita ce inda hakimin mu na Rimin Gado ke ƙoƙarin cewa sai ya fara zuwan tukunna kafin ya fara kai ziyara sauran yankin da ke karkashinsa wannan ko ba wani abu ne faru ba dangane da ƙoƙarin da ake yi da jama'ar da suke tare da shi da kuma gudunmawar da ake bayarwa muna godiya da waɗanda duk suke bawa wannan yankin masarautar nan ta Gulu shawarwari na gari wanda yake sunayensu ba za su faɗi ba saboda akwai waɗansu sun yi aiki waɗansu sun riga sun yi ritaya waɗansu suna kan aikin waɗansu kuma suna gari waɗansu sun fita ƙasar waje muna kuma da manya-manya 'yan kasuwa da waɗanda suke a halin yanzu waɗansu sun mutu daga ciki waɗansu kuma suna nan da 'ya'yansu da jikokinsu suna ci gaba da waɗannan hudodi da za a yi za a ji daga wajen shugabana mai martaba sarkin Gulu dangane da ƙarin haske saboda lokaci takaitacce ne aka ce in takaita in ba don haka ba idan na ringa ba da bayani to fa sai an kasa ɗin masu ya ɗauki ga baki ɗayansa Allah subhanahu wata'ala ya yi jagora alhamdulillah kamar yadda ne bayanin cewa mu mun zama 'yan uwa a Gulu da waɗancan 'yan uwanmu na Gulu na Neja ga ainihin takaddar da suka aiko mana ma ta gayyata ainihin Gulu ta Neja ita ce wannan wadda suka gayyaci mai martaba sarkin Gulu da shi da jama'arsa muka je aka kai ziyara a wajen naɗin injiniya Alhaji Muhammadu dagacin Gulu Esu Yanfan Gulu Gulun Arewa. Wannan dutse shi ne dutsen ƙofa arewa farkon kafa gari Gulu to wannan dutse shi ne hijabi a gurin kuma bayan haka dukkan munan
a nan haka muka ga wannan dutse ba mu da tarihin wannan dutse sai dai mun same shi a kafe amma mun samu bayani cewar shi ne asalin kafin gulu ma gaba ɗaya manyan da suka kafa shi ne dutsen na ƙofar arewa nan gurin ake sai da a lokacin da nan ake a sai da komai tsofaffi fura da nono komai ake a gurin duk abin saiwa nan ake taruwa a yi shi ne ake kira ƙofar arewa kamar ne faɗa mu ma ka muka tar da wannan kamar wanda ba wannan ya faɗa mu ma ka muka tar da shi ko ta kusurwa kuma akwai wannan dutse kusurwa wannan hudu za ka samu wannan dutse kukan da za ta shekara 100 kwamwace ba ta kusa ta ma yi mu dai taso ma kan muka ganta dagon sai mu cizai da wannan kukar kamar yadda kuke ganinta ita ce kukar asalin da ganda aka kafa gulu gare manin da kayan yaƙi nan aka zuba su a ciki kamar yadda kuke ganin mutane suna fitowa daga ciki ɗaki ne babba kuma ita wannan kuka a gonar kakana da igada kakanni zuwa hawa haka take sama da shekara 700 ita wannan kuka kamar yadda kuke gani haka ake fitowa daga ciki to haka aka ɗebi gare manin da aka kafa garin gulu da su aka sare ta suna ciki da kayan yaƙi suna ciki amma yanzu ba a ganin su kamar yadda kuke ganin suna fitowa to ba a ganin su mutane sama da 20 kowa zai samu wurin zama 30 za mu iya zama bacci ma a ciki za a iya shiga a gani tsohuwar kuka garin gulu kenan wannan kuka da kuke gani kamar yadda ake fitowa duk wani ma'aikaci gare manin da aka sari gulun gulu tana da ƙofa hudu ƙofar gabas sai nan ƙofar arewa
sai ƙofar yamma, sai ƙofar kudu. Salamu alaikum. Wannan ƙofa ita ce ƙofa ta shigowa Gulu, ƙofa arewa. A lokacin yaƙi da Allah sa an yi nasara ta nan za a shigo, saboda Allah ko bai sa an yaƙi ba, wannan lafiya ita ce jabi da Allah ya kaddara ba za a shigo Gulu a ci Gulu da yaƙi ba. Saboda haka wannan ƙofa ita ta shiga, ita ce ƙofa arewa. Shi wannan ƙofa da muka zo gare ta ita ce ƙofa arewa, babban ƙofa ce na a cikin Gulu. Da lokacin yaƙin Allah ya sa za a shiga Gulun, to ga hanyar nan ta nan za a shigo. To Allah ya sa wannan garkuwa ta wannan lafiya, Allah ya sa ba su Gulu da yaƙi ba. Wannan ƙofa ita ce ƙofar arewa. Gwalalo ga shi ya zaga ta ƙofar gabas, ya zaga ƙofar kudu, ya zama ƙofar yamma. Wannan gwalalo tarihi ne, dama mu ma haka muka same shi. Iyayen mu ma haka shi ne garkuwar yaƙi, ba dama a shiga gari a wannan lokacin. So